Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa tashar Ministan Waƙa TV. Dubin gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku masoya. Kamar yadda muka saba a kowane lokaci muna kawo muku bidiyoyi wanda za su amfane ku kuma za ku ƙaru. Yau ma insha Allah za mu zo muku da wani sabon bidiyo ko in ce wani sirri akan yadda za ka ɓoye ma kowa, yadda za ka kare sirrinka da bayananka kenan. Kamar yadda kuka sani a wannan zamani za ka ga mutane suna ta binciken su ga irin abubuwan da ke wayarka ko ina kake shiga kake browsing. Sannan wasu suna tracking ɗinka a duk lokacin da kake browsing suna ganin sirrinka. Don haka yau muka ga ya dace mu nuna maka wata hanyar da za ka ɓoye ma kowa a online. Wannan hanya ba kowace hanya ba ce. Za mu shiga Chrome yanzu mu nuna wa mutane yadda abin yake. Da farko za ka shiga Chrome na wayarka gashi kamar haka. In ka shiga Chrome, misali na shiga Chrome zan yi browsing. Misali in rubuta haka BBC Hausa in yi searching. To kamar yadda kuke gani sai ka shiga nan. To kamar yadda kake gani haka yadda na yi wannan sacin ɗin to sai ka taɓa wannan kibiyar. Kamar yadda kuke gani sai ka shiga wannan new incognito tab sai ka taɓa shi. To wannan zaɓin da kuke ganin ya bamu yanzu a haka ya nuna maka cewa yanzu a duk browsing ɗin da za ka yi babu mai ganin ka a duniya. Ko da ita wannan browser ma ba za ta aje history na bayanan da ka shiga ka taɓa ba. Kowane irin browser ka yi da irin sirrinka ba mai gani a wannan tsarin. Don haka muka ya dace mu kawo muku wannan sirrin. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. To idan ka danna wannan new incognito ɗin, wato gashi nan bayanan da yake nuna maka da irin files ɗin da za ka yi downloading ko ma me za ka yi, wannan an rufe sirrinka. Babu wani wanda zai iya ganin wannan sirrin naka. To kar ku manta ga inda za ku shiga. To da zaran dai ka danna wannan babu wanda zai sake ganin sirrinka. Don haka a ci gaba da kasancewa da wannan tasha. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar like. Wannan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa domin mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye da sabbin bidiyoyi, softwares da sababbin application kala-kala. Mun gode, ku huta lafiya.